huta rana ka samu takarda da biro. Alhaji Faruku Nasarawa, over to you. Mai girma Amirun Zorabawa kuma masoyin mai girma gwamna ya ce ya baka kyautar mota albarkacin mai girma gwamna, saboda haka rarara sai mu daura daga inda aka aje. Haka zalika Alhaji Dauda ka hutu rarara matan wato babban yaron mai girma gwamna Alhaji Sama'ila Mabo dan malikin Wasagu, matan shi biyu Hassana da Safiya ko sun baka naira miliyan 1. Muna godiya. DJ ka ci gaba, over. Aminin mai girma gwamnan jihar Kebbi kuma sakataren kudi na jam'iyyar APC na jihar Kebbi Alhaji Ibrahim Ahmad Suru ya baka naira miliyan 2. Har ila yau dan madamin Gwando Alhaji Ibrahim Bagodo ya baka kyautar naira miliyan 1 albarkacin mai girma gwamna. Gatan Gwando Alhaji Faruku Koro ya ce ya baka naira 500,000. Haka zalika Alhaji Faruku Alhaji Aminu Musa wato PM mai girma gwamna ya baka naira miliyan 1. Sannan shugaban ma'aikata na jihar Kebbi wato head of service Alhaji Malami Shakare M9 shi ma ya baka naira 500,000 domin ka samai ga wayannan motoci. Muna godiya. DJ kaɗan